وصلى الله على النبي الكريم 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 وصلى الله على النبي الكريم. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, musamman wanda suke yawan yi mana fatan alkhairi na fannin mutanen mu na ƙasashen duniya baki ɗaya, mabiyan mu waɗanda suke yawan bibiyan mu, waɗanda suke yawan kiran mu akan ayyuka wanda muke gabatarwa da ayyuka a kowane lokaci, babu dare babu rana. Mabiyan mu na faɗin duniya masu albarka waɗanda suke biyan nan shafuka na mata sa'an albarka, wato ɗan gatan Malam TV daga wannan YouTube na mai tan albarka. Idan yau ka fara kallon bidiyon mu, ka daure ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararsa da mun saki sabon asiri za ku riƙa samu kai tsaye daga wannan shafi na farin jini mai tarin albarka da ɗan gatan Malam TV. Insha Allah Rabbi, a kowane lokaci ina ƙara tabbatarwa da al'ummar musulmi na faɗin duniya tasarrufi ba kowanne ne ba na gaskiya ba. Tasarifi muke gabatarwa bil haƙƙi da gaskiya kuma nan take a cikin sauƙi, alfarmar Manzon sallallahu alaihi wasallam. Idan kana da buƙata na kuɗi ko kuma kana da ƙarancin jari ko kuma kana buƙatar wani al'amari na kuɗi kuma ba yadda zaka ka samu wannan kuɗi, ko kuma kana buƙatar wata hidima ne wadda ta taso maka wadda baka da kuɗi, ko kuma kana buƙatar wani dukiya ne a rayuwarka, kuma kana buƙatar wata ijaba, wani dafa'i, duk abin da ya danganci jinni ko bincike da sauran abubuwa, insha Allah Rabbi za a iya ɗaukar number mu a kira mu ko a tura mana saƙo ta waya ko a yi mana magana a WhatsApp nan take a cikin sauƙi. Muna gabatar da ayyuka na al'ummar musulmi na faɗin duniya. Wannan asiri yadda ake gabatar da shi ne, za a samu farar takarda marar zane, za a rubuta Allahu, za a rubuta Allahu, sannan za a rubuta adadin dukiyar da ake buƙata, kar ya wuce adadin miliyan 10 ne, nan take a cikin sauƙi insha Allah. Amma shi kalar wannan samfur ɗin kuɗin ake buƙata a saka a tsakiyar wannan farar takarda. Sai a samu turaren salsalatul jinn, sai a samu kiko mai kai 10, sai a samu shamputo. Irin turaruka guda 3 su ne za a haɗa a yayyafa su a tsakiyar wannan farar takarda. Za a laya da wannan farar takarda, sai a je a samu baƙin ɗan akuya, sai a buɗe bakinsa, sai a danna wannan laya ciki, sai a yanka wannan baƙin ɗan akuya. Idan aka yanka wannan baƙin ɗan akuya, tumbin cikin ɗan akuyan ba za ka samu komai ba sai tsantsan wannan adadin dukiya na miliyan 10 a cikin wannan tumbin kawai. Da ka yanka shi, to wannan tumbin ya zama kuɗi nan take a cikin sauƙi. Jinni suke sauyawa ya zama dukiya nan take cikin sauƙi. To mu nema kowa da kowa fatan alkhairi.